Jiya kasar China ta kaddamar da babban atisayen soja mai suna Justice Mission 2025. Wannan atisayen da kusan ya kewaye tekun da ya kewaye kasar Taiwan. Wannan atisayen ya hada da sojojin ƙasa, sojojin ruwa, sojojin sama da sojojin makamai masu linzami. An yi harbe-harben makamai a yankuna da dama na teku da iska kusa da tsibirin Taiwan. Rundunar China dai ta aika da jiragen yaƙi, jiragen makamai, jiragen ruwa da sauran na'urorin soja don gudanar da atisayen, wanda Taiwan ɗin dai ta ce ya ɗaura da tsibirin cikin kewaye sosai. Wannan atisayen dai an danganta shi da amsa ga sabbin tallafin makamai da Amurka ta yi wa Taiwan, wanda China ke ganin an ƙara ƙarfafa Taiwan ɗin sosai da waɗannan makamai. To, China dai ta ci gaba da atisayen soja na biyu a yau, inda sojoji suka harbi makamai zuwa yankunan teku kusa da Taiwan a wani bangare na atisayin na live fire. Kuma an ga ƙarin harba rockets da jiragen yaƙi da manyan jiragen ruwa suna takawa zuwa tsibirin Taiwan. To, Taiwan dai ta bayyana cewa wasu daga waɗannan atisayen sun kasance cikin ƙananan mil na tekun Taiwan, wanda ƙasar ta ce ya kai ga tsanantawa da ya zarci abin da ake kira da yankin tantancewa na tsaro. Gwamnatin Taiwan ɗin da ta kushe wa China bisa waɗannan ayyuka, tana cewa sun ƙara matsa lamba da haddasa rashin zaman lafiya a yankin. Wannan dai baya nufi wai an fara yaƙi tun yanzu, amma wannan matakin shine wanda China ta ɗauka mafi girma cikin kwanan nan akan Taiwan. China dai ta nuna ƙarfi a matsayin gargaɗi ga Taiwan da kuma ƙasashen waje, musamman bayan Taiwan ɗin da ta samu manyan makamai daga ƙasar Amurka. To me za ku ce game da abin da ke faruwa tsakanin ƙasashen nan guda biyu? Allah ya samu dace. Ku sa mana ra'ayinku a comment section.